Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Yanzu Kabiru, banda matar ka mutum ya kirki ce wallahi da tuni kun samu matsala. Idan ka fita ka samu halak, ka ka mana. Idan baka samu halak ba, ko da ƙwazira ne ka mana haram. Kasuwannan mutanen da suke ɗiba kai a rasa wanda zai taɓa kayana sai wannan. Alhaji ka duba mutumin nan yana buƙatar taimako dan an bashi yayi wannan ai ba matsala bane. To ni umma ina ta miki tambaya amma baki bani amsa ba. Don uwarka ko kowa kake da su. To ni tsama Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Yanzu Kabiru, banda matar ka mutum ya kirki ce wallahi da tuni kun samu matsala. Idan ka fita ka samu halak, ka ka mana. Idan baka samu halak ba, ko da ƙwazira ne ka mana haram. Kasuwannan mutanen da suke ɗiba kai a rasa wanda zai taɓa kayana sai wannan. Alhaji ka duba mutumin nan yana buƙatar taimako dan an bashi yayi wannan ai ba matsala bane. To ni umma ina ta miki tambaya amma baki bani amsa ba. don uwarka ko kowa kake da su. To ni tsama